ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi. To bari ka jin gaya maka ba komai bane yake damun mahaifinku illa bakin cikin abin da kake yi masa. Akwai wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni. Baya jin daɗin komai a duniya. Ni kuma ba zai yi an bani amana na ɗauki mukullin durowa kuɗi na baka ba. Wannan dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba ka bi wani sarkin. Za mu fita mu ba muku. It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018. Idan Allah ya daure na, ko da ɗaya daga cikin ku anan yana rayi, to kar a raba gado na. Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari. Saboda a cikin mu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi. Amma yaya mu kuma wacce bara gurbi ta fito daga bangaren ta? He has 2 wives, 2 sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bull-headed, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky. Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba. Wannan shine sakin na hannu kamun na guje. Wasiya 2018. Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara. Kin tabbata har ga Allah Ke ko ina kike wannan magana da kika faɗa haka take? Ba tambaya nake miki ba. Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu. To Alhaji Abbas ƙaryar me zan yi kuma? Ana makallanta fa a matsayin wacce ba da tarbiyya. Kai ma baka da tarbiyya. Ki haƙuri. Wasiya 2018. Introducing fresh face, Nur Hassan. He is broad-minded, complacent, compliant, giving, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018. Ai ba abun mamaki bane. Iyayenmu ma baka raga musu ba. Dan Allah dan Annabi duke ni. In gane cewa karfin ka ya isa kai ma ka kawo karfi. Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota ni na gaji da irin wannan rayuwa. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ishaq Mia. Wasiya 2018. Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru. Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba. Wannan kukan da kika gani nayi. Ni kaina ba san shi nake ba yadda na iya ni. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani. Ina ganin kamar rikicin tsufa ne. Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana. Producer Muhammad Mia. Story and screenplay Awal M. Sarki. And directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.